can ki leko kin ga ashe na farko ya fi a bashi karrako sauri da sauri sauri kin ga abin da tsauri kar ki ja da tauri ko kai dan ya kauri so yanayin da bori ya fi idan ya dau hanya gani da ɗan sahuna na gama ɗan gidana za mu je mu kwana ba mu fita da rana ma ci mu sha mu zauna kin yi kama da daula kar da ki manta Allah kin ga ki dinga sallah kar da ki sa kasala za ta hana ki kulla kar da mu ya da dai Allah ta rayuwa ne karki bi ta zamani ne kula mai nawa ne karki manta mun kama ne ni da ke ashe komai iri guda ne ito ki so ni ne iso ki ko abin ya sha kaɗan ku gane shi yakan zama abun yawa ƙarshe ne murga tarbiya mai tarbiya ku gane murga tarbiya mai tarbiya murga tarbiya mai tarbiya abun bashan bambam